danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Saura kwana nawa ne sallar layya? Kwana kuma Zuwaira? Ai ya wuce kwana ai, saura watanni dai, saura wata 4 sallar layya. Gaskiya shekarar nan ya kamata koya za a yi, in samu ni ma na yi layyan nan. What? Baba, inda kai rago ne ya za ka yi? Ai, inda ni rago ne, wallahi duk abun da na gani zubarwa zan yi. Yaran gidan da nake da matar gidan da nake ba wanda zan bari ya fita waje, mai gidan kawai zan ɗaga ma kafa saboda ya dinga kamin abinci da wuri. Ai kuwa in haka ne da wuri za a yanka ka. What?